Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sunana Muhammad Khamis kuma sannan ku zuwa tashata ta MK Voice. A yau za mu bi ta littafin Lee Kuan Yew From Third World to First. Lee Kuan Yew shine tsohon Prime Minister Singapore kuma wannan littafin ya yi shi ne akan tarihin rayuwar shi da kuma dabarun da ya bi domin daga darajar ƙasarsa Singapore daga ƙasar da ake musu kallon ƙasashen duniya na uku zuwa ƙasashen duniya na ɗaya. Amma ba wai littafin gaba ɗaya za mu duba ba. A cikin littafin akwai wani babi wanda ya sanya wa suna Inside Commonwealth Club, wato a cikin club ɗin ƙasashen Commonwealth. Ƙasashen Commonwealth su ne ƙasashen da turawan Birtaniya, turawan Ingila suka yi wa mulkin mallaka. To a cikin wannan babin akwai labarin da ya kawo a zuwansa na farko ƙasar Najeriya a shekara ta 1966 lokacin mulkin Abubakar Tafawa Balewa, Prime Minister Najeriya na farko. A watan Janairun 1966, Lee Kuan Yew ya sauka a cikin birnin London domin halartar taron ƙasashen Commonwealth, wato tsofaffin rainon Birtaniya na farko. Sai dai abin da ya gani a Lagos ya ba shi mamaki. A cewarsa Lagos ta yi kama da kamar garin da ake yaƙi, saboda sojoji ne da 'yan sanda ta ko'ina. Kai hotel ɗin da aka sauke su ma dogon katanga ne da shi, kuma an zagaye shi da wayoyi na kariya. Abin ya ɗore masa kai, me yake faruwa a wannan gari? A kwanaki biyun da suka yi na taron gaba ɗaya ba su samu zarafin fita daga cikin wannan hotel ɗin ba. Kafarsu ba ta taka wajen hotel ɗin ba, ballantana su samu su gana da gama garin jama'a domin su tattauna da su don jin wani labari abin da yake faruwa a cikin garin Lagos. Sai dai hakan bai hana Lee tsinkayar wani abu ba dangane da Najeriya. A cikin hirar da suka yi da ministan kuɗi na Najeriya a wancan lokacin, Chief Festus, a wata liyafar cin abinci wadda aka yi a hotel ɗinsu. Chief Festus ya gaya wa Lee cewa shi fa yana dab da ya ritaya ya ajiye wannan mukami na ministan kuɗi domin ya mayar da hankali akan masana'antarsa ta takalma wadda ya buɗe a cikin Najeriya. Amma ba wannan ba ce matsalar. Cikin alfahari, Festus ya gaya wa Lee cewa a matsayinsa na minista ya yi ƙoƙari wajen sanya manya-manyan haraji akan importing, wato shigo da takalma Najeriya daga waje. Wannan abu ya ba wa Lee mamaki. Wato Festus ya yi haka ne saboda sabuwar ma'aikatar shi, saboda masana'antar shi ta takalmi, sai ya sa yi wannan al'amari. Lee ya ce a wannan dare ya kwanta da yaƙinin cewa tabbas waɗannan mutane ba irinmu ba ne, kuma tsarin da suke rayuwa a kansa ba irin tsarinmu ba ne, kuma dai za mu gani idan tusa za ta hura wuta. Bayan taron Najeriya, wanda Prime Minister Najeriya na wancan lokacin Abubakar Tafawa Balewa ya jagoranta, wanda kusan an tattauna ne mafi aksari akan ƙasar Rhodesia, wato tsohuwar ƙasar Zimbabwe, Lee ya shiga jirgi domin tafiya ƙasar Ghana. Ya shiga jirgi da tunanin cewa, da fatan cewa idan ya je Ghana zai ga wani labari wanda ya sha bamban da abin da ya gani a cikin Najeriya. Sai dai kash, ita ma Ghana tun a filin jirgi ta kwafsa. Wanda aka turo domin karɓar wannan babban bako shine Kurobo Edusi. Shi wannan Kurobo Edusi din mutum ne wanda ya shahara da almundahana da corruption a wancan lokacin. Kafafen yada labarai na duniya sun rawaito cewa ya mallaki gadon zinare, kai kace shine sarauniya Bilkisu. Sai dai duk da haka shi ma minista ne a cikin gwamnatin Kwame Nkrumah. A cikin wani yawo da suka fita suka shiga cikin wani katon jirgin ruwa, Lee ya ga wauta daga wannan mutum. Edusi ya yi wa Lee alfahari da cewa shi fa da ƙaramin ma'aikacin gidan waya ne, wanda albashinsa a sati a mako baya wuce $4. Amma a yau 'ya'yansa suna karatu ne a manyan makarantu a Geneva, wato a ƙasar Switzerland. Ya ce dole ya kamata a ce mutum a rayuwa yana da ambition, wato yana da buri. Shi a wajensa wannan shine buri, wannan shine ambition. Amma mu kyale Edusi a gefe. Lee ya gana da shugaban ƙasar Ghana, Nkrumah, wanda dama shi ya zo ya gana da shi. Cikin abubuwan da ya rawaito mana a cikin tattaunawarsa da Nkrumah shine wannan matashin wanda bai fi shekara 30 ba, wanda Nkrumah ya gabatar masa da shi. Sunansa Abraham. Ya gabatar da shi tare da alfahari cewa wannan ɗan ƙasarmu ne, ɗan Ghana, kuma shine Vice Chancellor na jami'armu. Ya ce masa Abraham ya karanta fannin classics, wato fannin ilimin yaruka tsofaffi irin su Greek da Latin.
sai dai wannan abu ya ɗaure wa Lee kai, ya ba wa Lee matuƙar mamaki. Ta ya za a ce ƙasar da tattalin arzikinta gaba ɗaya kacokan ya gini ne akan noma za ta tura mafi hazaƙar matasanta ƙasar Ingila, kuma ba ko ina ƙasar Ingilan ba sai babbar jami'a irin Oxford, domin ya karanci mataccen yaren da babu wanda yake yinsa akan titi, maimakon a tura shi ya koyi ilimin kimiyyar noma misali. Lee ya ce a ranar su ta uku a Accra ne labarin juyin mulkin da aka yi a Najeriya ya zo musu. Labari ya riske su cewa an yi mummunan juyin mulki a Najeriya, wanda a dalilinsa an kashe Abubakar Tafawa Balewa Prime Minister, an kuma kashe Chief Festus, wato wannan tsohon ministan mai burin buɗe masana'antar takalma a Najeriya. Wata ɗaya kacal bayan nan ne Lee ya koma ƙasarsa ta Singapore. Labari still ya sake zuwan masa cewa Nkrumah an yi masa juyin mulki, an kifar da gwamnatinsa a yayin da yake yin ziyara ta aiki a ƙasar China. Shekaru kusan 40 za ka iya cewa bayan faruwar waɗannan abubuwan ne gaba ɗaya Lee ya rubuta mana wannan labarin. Sai dai cikin abubuwan da suka fi ƙona masa rai a lokacin da yake rubuta wannan labarin, yadda ya bayyana, shine labarin shi wancan matashi tsohon vice chancellor a Ghana, cewa ya bibi labarinsa shekaru 20 bayan ziyararsa ga Ghana, kuma ya sami labarin cewa ya gudu ya bar Ghana ya ji ya shiga halwa a wani gidan bauta a California. Wannan al'amari ya ƙona wa Lee rai. Ya ce idan hazaƙan Afirka suka ajiye gwagwarmaya da fafutuka domin kawo gyara, suka rasa mafita sai a gidan bauta haziƙai masu ilimi, ya ce lalle wannan dalili ne da yake nuna cewa hanyar gyaran Afirka doguwa ce kuma tana cike da kwazazzabai. A takaice, daga abubuwan da Lee ya gani a Najeriya da Ghana za ka iya fahimtar cewa matsalolin da ya fahimta na Afirka gaba ɗaya matsaloli ne waɗanda ba sa wuce abubuwa guda biyu. Abu na farko, san kai da rashin kishi na shugabanni, wanda wannan za mu ga wannan tun daga hirarsa da Mr. Festus zuwa tattaunawarsa da Edosi. Abu na biyu da Lee ya ce yana cikin matsalolin Najeriya, wanda ya fahimta musamman a Najeriya ce fiye ma da Ghana, shine gabatar da kishi na ƙabila akan kishi na ƙasa. Shin ko akwai yiwuwar bayan shekara 25 da ba da wannan labarin da Lee yayi, ko akwai yiwuwar za mu iya canzawa? Ku rubuta mu a comment section.